Alhamdulillah, masha Allah. Wannan shi ne cikakken bidiyo na rayuwar jarumi Adam A. Zango da amaryarsa Maimuna. Yadda kuke gani, jarumi Adam A. Zango duk da yana cikin lalura ta asdan da Allah ya ɗora masa, wato hatsari da yake tafiya a kan mota. A haka suka ƙuƙuta suka yi aure, suna cikin farin ciki kamar yadda kuke gani. A takaice jarumi Adam A. Zango da Maimuna sun shammaci al'umma wajen yadda suka sha shagalin bikinsu, domin ba iya al'umma magoya baya ba masu kallon su kaɗai, har 'yan Kannywood wasu katsam suka ji maganar auren. To jama'a, wane fata za ku yi wa waɗannan ma'aurata don ganin cewa aurensu sun ɗaure? Kar ku manta ku rubuta mana a comment section, ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar da mun ɗaura muku wani cikakken bayani akan wani ingantaccen jarumi zai zo muku. Mun gode, muna yi muku godiya da kasancewa da mu.